bata isa ta furta ba, haka zai rike ta shekara 20, shekara 22, shekara 25, shekara 30. kai baka tunanin yadda rayuwarta yake ne? Ya kamata uba wadda ya san addini, ya san makomar rayuwa, yake tunanin kyautata makomarsa, ya zama shi uban yana iya daukan sigina. Jama'a mun fahimta? Wa idan uba haka ne, idan uba ya san me yake yi, ya kamata uban ya zama yana daukan sigina. Idan ya ta fito ta ce a mata aure, to magana ya kare. Kar ka saurara ma komai, ta fidda miji ka mata aure. Idan ta yi hannunka mai sanda a cikin gida, ta nuna tana son aure, kar ka saurara ma komai, ka aurar da ita. Wannan shine zaman lafiya tsakaninka da ubangijinka. Idan ka ga yarinya tana yawan ini a ɗaki, aure take so. Idan ka ga yarinya afuwan idan ka ga yarinya tana yawan zama a ɗaki ita kaɗanta, ko kuma idan ta fito tsakar gida takan yawan ɗaure fiska, ana tambayanta me yake damunta, tana cewa ba komai, wallahi aure take so. Idan ka ga yarinya tana yawan zuwa wajen ƙawaye, kullum amanne da ƙawaye, wallahi aure take so. Idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san babanta zai ganta, idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san yayanta zai ganta, idan ka ga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san wani a gidansu zai ganta, wallahi aure take so. Jama'a mun fahimta? ya kamata uba ya zama yana daukan sigina. Akwai abin da in